gaskiya bas kai arziki. Dan wallahi da a ce a cike same ka. Da yan sai dai magana wani ba kai ba. Wallahi ai da ma na gaya masa ya daina tafiya yana daddanna waya. Baya jin magana. Gashi na ai abin da ya jawo. Idan Allah ku talin da wa'annan maganganun da Allah ku banni in ji da abin da yake damuna. To ya gar kai da Allah ya samu a kwace wayan. Yanzu ba gashi ba an raba ka da alƙaƙai. Kai, gaskiya dan Bello baka da mutunci wallahi. Gaba ɗaya ka tasa mutumin nan a gaba sai zo ne kake sai ka ce wani jikan ka? No ai gaskiya ne nake ga mai. Yanzu ba gashi yanzu ya zo mana fira ba? Kazama Cele. Wai ina ka saka wayan ka sai faman kiran ka nake yi? Wallahi wanne ya tare ne ya kwace wayar. Har sai da ya soka mu wuka. An wuce walanka. Kamar ya baka jawala ta. Za ka kawo gaji. Kamar ya ka ta muka san. Bai kamata ma na bar shi haka ba, kamata ya aika shi barzan. Wani ya tare ka ya kwace wayar? Kuma ya ƙara maka da ciwo. Ƙwarai kuwa. Dan daga in gani. A cikin faɗin ƙauyen nan a samu wani tsageren da zai tare ka ya kwace maka waya lallai. Na yi sanyi. Ya sunan shi? Ni dai naji ana kiransa Dodo. Dodo? Dodo? Na rantse da sarkin da ya annabi Isa babu uba sai uwa. Dan ya ga na yi sanyi? To dama a dalilin ka ne na dan daga kafa ne sanyi. Amma yanzu tun da aka ce za a taba ka babu zaman lafiya a garin nan. Na rantse sai mun tura shi gidan gaskiya. Dodo? Dodo? Dodo! Ga ina gaya miki abin da kika mu da kika sake ma gidan da sai na zane ki. Saboda kiga tsawon mu yazo ɗaya da ke ko. Sarah. Ya ne bana. You really hear what I mean? Brother, what is it again? You always taking my car. Is that why you take it from my head? Bana so ki dinga ɗaukar mubula. To, kawai sa maka. Sai ga cewa ni wata mata. Big bro, my bro. So bros, have fun now. Daidai wallahi sister. Naga kuna faɗa da wancan yarinyar ɗazun, me tai maka ne? Kin gani? Naga tana min wasu abubuwan da ganin wayo ne. Shi yasa nace sai na yanka ta. Na tsane ta fa. Bro, ai ni ba ma yanka ta nake son ai ba, kashe ta nake son kai. Saboda na mafi kowa tsananta a gidan tun da aka dauki school fees din mu aka mata surgery da shi na tsane ta. Shegiya kawai. Daga ai mata magana sai ta sunkuyar da kanta munafuka kawai. Lafiya naga kuna ta dariya, me yake faruwa ne? Good evening, ma. Evening, sir. Good evening, ma. My daughter's evening. Me yake faruwa ne kuke ta dariya? Muna magana ne akan wancan yarinya. Ni ba na son maganan yarinya saboda na tsani yarinyan nan. Kuma ni abin da yake bani mamaki kullun tana cikin daki a kwance sai dai mu za mu yi mata komai in yi abinci ta ci ta koma ta bacci to ba zan taba iyawa ba na gaji yanzu. Dole ne ta zo ita ma ta yi duk abin da za ta yi a gidan nan komai ita za ta yi. Akan menene ni bai wata ce koko mu bayin ta ne? Ke tashi ki je kira ta ita za ta yi komai a cikin gidan nan. Ke tsaya. Zo na.
Zan je in kata da kaina. Kuma mami idan yarinyar nan ta yi taɓa wani abu a cikin gidan nan ko da plate ne ba zan ƙara cin abinci a cikin gidan nan ba. Na tsane ta ban ma san ina ganin ta. Shikenan mami yanzu haka zamu ci gaba da zama a gida ba za mu je makaranta ba saboda ba biya mana school fees ba. To ya zan yi? Duk laifin babanku ne ya kwashe kuɗinka gaba ɗaya ya je wannan munafuka annabi ya gyara mata fuska ta zo duk ta ishe mu a cikin gida. Wannan irin masifa ne. Duk yacce za a yi dole ne ma in san da za a ta bar gidan nan na gaji. In ba ta bar gidan nan ba makaranta zai gagare ku. To ba san me ma zai mata ba yanzu in ya samu kuɗin. Dan Allah mu ki ma dadi magana don makarantar mu yafi mana wancan yarinya mai dungule. Ni dungule ta nan ma shine ba na so shi na tsane ganta tana wannan abu shi yasa na tsane ta ne. Ni shi zai sa ma in kore ta a gidan nan. Ha ba. Tasi'u. Namaje. Mun yi magana da Director Jibran Alaikum. Ya ce mu bashi nan da sati daya. Akwai wani aiki da yake karasa insha Allah zai zo akan maganan aikinka. Wow Hajiya, ina godiya sosai. Kin tsaya kai da kafa. Kamar yadda ka dau mu alƙawari domin cika burina. Gashi abubuwa na ta buɗuwa nasarori daban-daban. Dama da hauni yana ta zuwa ina godiya ji. Karka damu. Ko ka manta waye kai a gurina har ka manta matsayinka? Bana buƙatar godiya. Waye kuma? Hajiya, ni ko waye wanda ya wuce yaranki wanda kike hidiman su na kai kawo domin cika wasu burika? Dakata. Ba wannan nake son in ji ba. Hajiya to Allah wuce zuciyarki amma dai naga ai ban wuce haka a gurinki ba ko? To naji ba wannan ba amma dai ka san. Assalamu alaikum. Dan na gafara me haka? Amma har yaushe zan kasance ina gaya miki idan ina magana da mutane a falo ki daina zuwa inda nake. A'a dama kin yi bako ne a waje. Bako? A didi wannan lokacin? Waye wannan haka? Ban san shi ba. Ya dai ce in mishi iso zuwa gare ki. Okay, to shikenan babu damuwa ki je ki ce musu shigo ina son ka su. Okay, to shikenan. To amma wani bako ne wanda zai zo gidan nan hubbat ba ta san shi ba. Har ya shigo makansa komawa ne. Assalamu alaikum. Mutanen fadin duniya daga cikin gida Najeriya zuwa Nijar zuwa makotan Ghana. To nesa fa ya zo kusa. Lafiya uwar jiki. Aini alhamdulillahi wanda ma suke cewa ciwo na ba na tashi bane to Allah ya kunyata su gani na warke gada gau karfi nake ji kaman yaro dan shekara 20 dan gwari ma nake jira dan gona zamu tafi. Alhamdulillahi baba a ina aka samu waraka haka cikin sauki? Na samu waraka ne tunda na fara amfani da maganin Almadina Islamic Healthcare Pharmacy jaji. Almadina Islamic Healthcare Pharmacy. Almadina Islamic Healthcare Pharmacy. Almadina Islamic Healthcare Pharmacy. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. A matsayina na chairman na cibiyar warkar da al'umma al-Islamic Healthcare Pharmacy ta tanaji magunguna daban-daban wa'inda suke matsalolin da suke damun al'umma a yanzu. Kamar abin da ya shafi irin sanyi, HIV, diabetes, ciwon koda, paralyze, malaria, typhoid, ciwon hawan jini, ciwon siga, da sikila, da paralyze, da HIV duk mun tanaji magungunan su kala-kala. Insha Allah rabbi duk in kuka zo za mu gwada ku sannan ba ku magani mu dora ku akan ka'idojin magungunan da za mu ba ku ko muka ba ku in Allah ya da za a samu mafita akan shi. Wai ko kun san tayir fage a samu wakili Abdul M Sharif? Almadina Islamic Healthcare Pharmacy shine maganin da muka sha aka samu zaman lafiya. Kaman dai ni dinnan ni shaida ne dan na sha na ji daɗi. Almadina Islamic Healthcare Pharmacy a nan muke samun magungunan da nake ƙaurace ma cututtukan zamanin nan. Wanda yake neman mu
yana so ya same mu kamar magungunan da muka gaya muku yanzu daban-daban. To in kana so ka zo inda muke mun tanaji abubuwa daban-daban ga namban wayan mu anan 08031532399 cibiya na Almadina Islamic Healthcare Pharmacy tana nan kusa da bakin kasuwan Jaji kusa da babban masallaci. Insha Allah za ku same mu a wannan gurin kuma ko da wani lokaci kuka kira mu ba ma fushi ba mu damuwa. Almadina Islamic Healthcare sun tanaji maganinsa kuma suna da ƙwararrun masana magunguna wanda duniya ta yadda da su, sannan sun tanaji dukkanin injina na zamani wanda za a bincika jikin ɗan adam a gano cutar da ta dame sa a magance masa. I love you physically, psychologically, and even spiritually. You are the one I want to be with forever, in any conditions and difficulties. You are the most beautiful lady. You are the most handsome guy on the earth. Ina kaunar ka mijina. Ni da sai fashin ke tai gudun da sun zama iyaye. Karan mahaukata ne cijiyar da zan yi aure da sati biyu in yi ciki? Allah ya kyauta. Auren kaddara. Wallahi kashe ki zan yi a cikin gidan nan. Tunda abun naki ya kai ga zaki cuta min da yarinya. Wallahi ba haka abu yake ba. Wa irin warki ya ga? Ta yaya kake tunanin mutumin da zai shafa tsayin lokaci bai yi wanka ba kuma za ka yi tunanin kamshi daga gare sa? Ai ba zai taɓa yiwuwa ba kuma ba zai samu ba. Hakan yana nufin kin dauki tsawon lokaci ba tare da wanka. Kamar yadda na gaya maka. Ki so ki shiga mutu kina bata min lokaci. Kai gidan uwarka zaka je da ita? Ban gane ba. Baka gane ba? Za ka gane in ka ci duka. Ranka ta kam dukkan nan garin ka rasa yadda za ka lalata sai diyata. Kar ku yana mun waya mana. Yasa ku so ku cin mutunci ko an ce muku ban sai na bane. Kai dakata yaro. Idan kana takama da rashin kunya gidan ta kaso. Ku faɗa ko nawa kuke so zan baku. Wallahi ko 1000 zan baku. Indai za ku ban nan ci. Idan uwarka mu kake gaya mu zugun nawa za ka ba mu. Yanzu lissafin zai canta da lokaci mai gida yake zuba yi. Na rantsi da sarkin da ke busa numfashi idan na ƙara jin maganar ka sai na sare ma kai a wurin nan. Auren kaddara. Ina sahura ta take? Baba, in na sahura fa kace? Ka tume ta fa. Ba kai ka mata aure a birni ba ka manta? Abin da ke gani a farki ashe da gaske ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni da kaina? Lallai. Kai ba kace ba da hannu na dauka kaltume na ba yaran nan. Akwai sauran wani abu a kasa. Inna ke munafuka me kike a zaune a nan da ba za ki ki zauna kusa da ita kina fifita mata abinci ba haka nace miki ba? Inna yunwa yake. Ka bai min baki yunwa. Wani aiki kike a gidan nan da zaki ci yunwa? Ni kike so a zage ni a cikin garin nan? Ni zakanna da ke Allah zai min sakayya zakanna da ke muguwa zalaban yarinya. Auren kaddara. Allah ne ya kuka zan shaida. Na yi wa matata hannun alƙawari. Ba zan taɓa yi mata kishiya ba. Kuma ko bayan ba ta yi ba zan sake wani auren ba. Kuma ko mutuwa ne ba na son ka ƙara aure duk inda nake ina nan ina jiran ka. Duk na ji abin da yake faruwa. Kai kaɗai na haifa. Kuma ina so kafin in mutu kai ma ka haifa in gani. Ina son ga jikokina. To don haka ina so ka yi gaggawan soke wani alƙawarin da kai mata. In ba haka ba sai dai ka zaɓa ko ni ko ita. Ina da kyau. Digiri na 3. Ban tashi cikin talauci ba. Amma kyau na, ilimi na, arziki na ba zai taɓa maganin matsala na ba. Ba zan iya jure ganin ki cikin tashin hankali ba ne. Me likita ya ce maka? Kin wa alƙawarin idan har na faɗa miki ba ki shiga cikin damuwa ba. Ina maka? Likita cewa yayi. Za ka haihu. Amma wannan matar taka ba ita ce mahaifiyarsu ba. Ta yaya zan haihu? Kuma na ji ka ce mahaifa ba haihuwa ɗaya ba. Kuma ba tare da matata ba. Abin da mamaki. Wacce za ta haifa maka yara ita ma matarka ce. Ba zai yiwu ba. Bokanya ya kamata ki dakatar da komai. Wannan maganar ba ta. Ita ma kanta koranta zan yi. Haba Hannah, please stop this nonsense. Ya zama dole in haihu ko ta halin kaka. Wannan shi ake kira auren kaddara. Hannah, ki fa mata aure ce. Bai kamata a ce kin fita a irin wannan shigar ba. In ni matan aure ne an so fucking what? Ko kana so ka mai da ni irin ɗaya daga cikin matan nan da mazan su suke hana su kata suwa da? Inna lillahi wa inna ilaihi. Wannan kuma wace ce? Wannan almajirar daga ina? Ni na bige ce da mota wata 3 da suka wuce. Ka ga na ma kamar da wadda za ka raina mu wayo ka gaya min ina ka samo ta. Kin san Allah? Ni zan kawo ƙarshen ki. Kuma ni ne nan zan yi magani. Shirin auren kaddara zai dinga zuwa muku duk ranar Laraba da misalin karfe 8 na dare
a YouTube channel ɗinmu mai suna Dan Ilu. Hello mutumina ne? Kai Nas mutumina kai burau ba fa. Kai mutumina kana bala'i. A ji kai aiki da wannan jarumai. Nafisa Abdullahi ba? Wallahi tallahi. Allah ya sa kanka bai kulle mutumina ka an shi lamba yarinya. A ba. Dama na san kai ai kan ba zai kulle ba. Ina zuwa mutumina ina zuwa yanzu zan kira ka. Saja. TJ. Ya garin ne? Ya ne ya kwana biyu. Wallahi lafiya kalau. Ya abubuwa. Allah alhamdulillah. Dama kana zuwa nan ne? Wallahi muna zuwa. Ka san to turawa ma suke da lokacin da za su zo su dan abun nan ballanta na mu bakaken fata. Wannan haka yake. Ka san kowa ya ga zagaya ga wata. Ina mutumin ne? Okay, na zo wallahi na sana bar shi a location. Ayya. Wallahi yanzu na bar shi a location to kuma da ke zan je akwai inda zan je. Yanzu fitowa na kenan sai gashi na ganka. Allah mun tiɗe da Allah. Allah ya taimaki babban producer. Hajiya ya kike ya gajiya? In san kiran ki gaskiya in dai aka ga kiran ki ta samu. Okay? Okay to shikenan ba matsala. To bari ba matsala zan zo gida yanzu sai yanzu in same ki. Okay to shikenan. Ya hakuri fa da Allah. Fadan wa kaka da babban producer sun nan ne Hajiya Finat. Okay to ta mun magana akan yaron nan da yake gidanta wato Cele. Ka san yanzu ma nake kallon waƙarsa dan yaron yana kokari. Ta su Cele ko? A gaskiya yaron yana kokari sosai fa. Yawa to za ta mai wani sabon series. Ka gane? To shi yasa nake so yanzu dan je gida an same ta. To ya kyau ba damuwa. To ba matsala. Kuma yake to normal ne da Allah ka maida mun da mutumin ba matsala insha Allah. Insha Allah. Godiya nake. Nagode sosai ba. Masha Allah. Ya ne Nas? Kai. Mutumin yanzu na haɗu da mutumin fa. Ishaq ba? Wallahi yanzu na haɗu da shi. Amma ya tambaye ni kai akwai magana fa mutumi na fa. Akwai matsala dan mu. Yanzu nan suka yi waya da Hajiya Finat. Wallahi yanzu suka yi waya da ita. Bari dai kawai sai ka dawo in ka shigo sai mu yi magana. Kazama Cele. Kazama Cele. Ka san mamakin da nake har yanzu. Wani bako ne wanda zai zo gidan nan zuwa da san shi. Yawa baki ga na jefar da abin hannuna ba saboda mu tare bakon. Da kyau saboda na san bakon nan nake special. To, muna jira shigowarsa. Cele ka shafa ma baya yanzu ka zama Cele. Assalamu alaikum. Aminu alaikum salam. Wa alaikum salam. Sanajiya. Barka da zuwa. Yawa. Bismillah ba gurin zama ne. Ka zama Cele. Ina yi nisa? Lafiya lau. Na gajiya. Ba gajiya. Amma ban gane fuskan ba fa. Gaskiya ne. Na san ba ki san ni ba, ko ba ki san waye ni ba. Suna da Chittipsa ne. Wato dan sandan fararen kaya. Na zo gurin yaron ki ne ta su. Wanda ke mai lakabi da Cele. Ina son mai wasu tambayoyi kan bata wata yarinya. Ba da umarni daga matashin director Jibril Alaikum. Suwaye waɗannan suka cutar da ni? Baki da kowa a gari, ki san inda zaki ba. Da a yana kike a Bayan iyayena sun rasu, na kama gidan haya. Ina zaune. Bayan kuɗin hayan sun ƙare, sai suka kore ni. Shine fa wannan abin da ya faru da ni ya same ni. Zaki iya gane wanda ya suka miki wannan abu? A'a. Shit. Mutane za su iya zargin Hajiya Finat saboda irin alakar da ke tsakaninsu. Ai a yanzu haka ma maganar da ake yi kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai lauje cikin nadi a wannan al'amari. Ka zama Cele.
babu wani bokin fada ko makamancin haka? Ba ta da wasu ƙawaye. Ni ce ta ɗauka tamkar ƙawarta. Bacewar mutum sai ka ce bacewar kaza. Samarin ta fara. A je a bincika. Ba mu da tabbacin tana can ko ba ta can. Tana na a gidan. Da aka yi ka san haka. Haka ne manhajiya? Ko ya kwantar da hankalinsa. Ni nan ka san wanda ya sace abin. Shi kuma wannan dan wane ne? Dan sandan fararen kaya. Dan sanda? Production. wanda zai hana ci kwal uban tasu a garin nan. Ya ɗauki min yarinya ya tafi da ita binni. A fasha ya kamata ka tsaya ai magana. Wai ya zama Cele, ɗaukaka ba a banza ake samu. Je ya fito min da yarinya na fa ba zan yadda ba. Tuna fa a kwance yake yana bacci. Allah ya la'anci mai ta da shi. Ni ba wannan maganar wallahi. Jinya da nake fama da ita tana da nasaba da soyayyar Dr. Harris. What? Dr. Harris din? Akwai abubuwan da nake bukata. Sallaya da tarbi da hijabi. Na san tarbi, na san hijabi. Ban san menene sallaya ba. Dole ta bar gidan nan. Duk wanda rai zai daɗi barin mai shi ne. Ba haka musulmi suke ba fa. Mum gaskiya ne daman ni na so. Kada na shiru da ke nake magana ko da shi nake magana. Tattara kayan ki zo ki bar gidan nan. Ba haka ba sai na yanka ki. Kana nufin ka fifita ta a kaina? Alhamdulillah. Na cika burina. A lokacin da nake bincike na yi karo da sunan wani. Waye shi dan ƙarya ɗaukaka wasu ta sushe. Faruwa na a cikin wani al'amari. Shi yasa ciyar. Cele? Cele? Ai na zan gan shi.